Fato mu tafi mana Fato mu tafi. Kar ka damu raina ne a bace logi. Mu tafi Fato mu tafi. Fato yau wani huci kake mu tafi mana Fato. Kyale ni kawai so suke su yi Fato ba mana kira sun da na saba ne ba ma yau. kada Allah kai mana shiru rike da kyau. To na rike. Dan bambale bambale bam bam. Dan bambale bambale. So nake in kai shi 260. Muna ta nawa ne yanzu Fato? 260 muke yaro. Kai tafiya. Rike da kyau kai iska ta cusgo ka. Kai mu magana ne muna baya. Kai waje jiha ne na wajen wannan jihar Jigawa kenan. Kai a can dama. Ga baby. Kai. Hai. Kintin kauce na suna wani abu. Wannan hannun lado ya cinikin tumatir. Kai abu auki anan yi tare ana tumatir. Barin taka tumatir yawa. Kai. Tafiya mun tafi. Gayi wallahi kunya ku nake ji ni ko kallon kuma ba zan ba. Sai kun taho. Ba sai kun tafa ba mazaje yayi da kyau. Gayu. Tafiya mu tafi to. Kai gudu fintin ka wannan mai karamin mashi din fa. Tayar wani ce ta fita. Ayya shi ma mun Alquran tayar wani ce. Ba kan wadaka mu da kafa. A da yanda kika muna tare da ke. Tayar banza wata gila ya ta gargaje yanzu ne tayar nan ya dade da mutuwa. Wallahi jima da mutuwa ina ga tayar ka ta fita sai ta Allah. Kai sai ya da tabiya mu tabi. Muna nan tare da ke. Ba. Wani ƙara gudu daga tayar tana ya mu wuce. Wallahi Allah sai kin taho. Kin taho. Da kyau. Aikin banza. Kai da Allah ya mana shiru. An tayar mu ce. Tayar mu ce wannan. Alquran tayar mu ce saka fa duki saka fa. Rike ni da kyau. Rike ni. Ba da wari ba. Alquran. Dogi. Na? Ina cewa ka taka burgi ba ka taka ba. Kada Allah can.